Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Jama'a barkanmu da sake saduwa a wannan bidiyon. Kuna tare da Shehu Abdullahi Shehu. Insha Allah a wannan bidiyon za mu yi bayani akan anatomical terms. Wato su wannan anatomical terms sun wasu sunaye ne wanda ake amfani da su a fannin lafiya wajen yin bayani ko kuma yin nuni a inda abu yake. Wayannan anatomical terms sun shafi kamar a misali a ce anterior, wato a fannin lafiya idan za a ce maka gaba sai dai a ce maka anterior kenan, a maimakon a ce maka front. Sannan kamar baya sai dai a ce maka posterior akan a ce maka baya. Za mu yi bayanin wayannan anatomical terms wato wayannan sunayen da kuma nuna muku su a zahirce. Za mu fara da abu na farko wato anterior. Wato idan aka ce anterior ana nufin gaba kenan, wato inda fuskanka yake, wuya, kirji, ciki, kugu da kafafuwan kenan suna kallon wato waje ɗaya kenan, shine ake nufi anterior. Sannan kuma akwai abin da muke cewa ventral. Wato ventral idan aka ce ventral ana nufin abdomen, wato ciki kenan. To shi ma ventral ana amfani da shi wajen shi ma a ce da anterior da ventral a ce duk abu ɗaya ne kenan, wato duk suna nufin abu ɗaya. Sannan abu na gaba shine posterior. Idan muka ce posterior muna nufin baya kenan, wato kamar za mu ga allon gadon baya, ga ƙashin gadon baya shi ma, sannan ga ƙugu, ga kafanka, wato suna kallon baya kenan, shine ake nufi da posterior. Sannan wani suna kuma wanda ake gaya wa shi wannan posterior din ana kiran shi dorsal kenan, wato shi ma idan aka ce dorsal ana nufin baya. Kamar idan muka zo a tafin hannu da kuma kafa su ma akwai inda za mu bayani dorsal kenan. Sannan abu na gaba za mu yi bayani akan wato medial da lateral. Wato idan aka ce medial akwai wani layi, wato idan muka tsaya muka kalli jikinmu, wato musamman kirji, za mu ga akwai wani kashin kirji. Idan muka tsaya muka taba daidai nan ɗin ƙarshen kirji za mu ji ya ɗan loɓa haka, ya ɗan yi rami. So idan muka duba za mu ga wannan kashin idan aka seta shi ya raba jikinmu gida biyu kenan. To akwai wani ɗan layi wanda layin babu shi a jikinmu, amma me da wannan kashin ake dai amfani da shi, ake cewa akwai layin dan a yi bayani yadda za a fahimta. To idan aka ce medial ana nufin duk wani abu wanda yake kusa da wannan layin kenan, kusa da wannan layin shine medial. Alal misali yanzu idan muka zo a misali nan ɗin hannunmu, wato a haka nan shine za mu kira shi medial saboda kusa yake. Sannan idan aka ce maka lateral ana nufin abin da yake waje, nan gaba daya duk abubuwan da suke nan haka abin da ya taho duk nan lateral ake kiransu. Sannan kuma idan mutum ya buɗe hannun shi ta nan gefen shi ma lateral muke kiran shi saboda nan a wajen yake, a wajen jiki yake. Idan kuma ta nan ne haka muna kiran shi medial kenan. Idan aka ce medial ana nufin kusa da wannan layin ko kuma kusa da kirjin kashin da yake tsaki kirji. Idan kuma aka ce maka lateral ana nufin waje abin da yake waje kenan. Abu na gaba shine superior da inferior. Wato idan aka ce superior ana nufin sama, idan kuma aka ce inferior ana nufin ƙasa. Kamar yadda muka sani a jikinmu, jikin ɗan adam muna da ƙasusuwa da yawa wanda suka haɗu suka samar da wannan jikin. Yawanci muna da dogayen ƙasusuwa wanda wannan dogayen ƙasusuwan suna da sama da ƙasa. Shine saman shine ake kiran shi da superior, kasan kuma ana kiran shi da inferior. Alal misali yanzu idan muka duba kashin hannu, wannan muna kiran shi da turanci humerus. Wato wannan kashin nan ya fara daga kafada sannan ya zo ya kare a gwiwar hannu. Saman kashin shine muke kiran shi da superior, sannan kuma nan karshen shi shine ake kiran shi da inferior. Abu na gaba shine muke kiran shi da proximal and distal. Wato idan aka ce proximal ana nufin kusa da wata gabar kenan ko kuma kusa da jiki. Sannan kuma idan aka ce distal ana nufin wato ƙarshe wanda daga nan babu wata gaba kenan. Alal misali yanzu idan muka duba hannu nan saman nan za mu kira shi da proximal saboda shi yana kusa da jiki ne, ko kuma a ce sama kusa da wata gabar kenan. Sannan idan muka duba nan kuma hannunmu shine muke kiran shi da distal, wato saboda daga shi babu wata gabar kenan. Abu na gaba shine muke kiran shi da palma. Wato idan aka ce maka palma ana nufin tafin hannu, wato shi wannan sunan ana amfani da shi wato a fannin lafiya kenan ko kuma a turanci. Palma yana nufin wato ya fara daga nan gabar kenan zuwa ƙarshe, gaban hannu shine palma kenan nan inda muke gani. Sannan kuma abu na gaba shine dorsal. Wato idan aka ce dorsal ana nufin bayan hannu shi ma daga gaba zuwa ƙarshe. Wannan sunan ake kiran shi kenan dorsal, bayan hannu.
Sannan abu na gaba shine wato muke kiran shi da dorsal, shi ma kamar a hannu, kamar yadda muka ji yanzu mun yi bayani dorsal a bayan hannu, to shi ma a kafa shi ma ana nufin nan wato saman kafa kenan, wato daga idan sahu zuwa nan kenan zuwa wajen farata shine ake kiran shi da dorsal, sama kenan. Sannan kuma muna da wato plantar, wato idan aka ce plantar ana nufin bayan kafa, wato inda muke takawa kenan muke tafiya. Za ku iya turo mana da sakonnin tambayoyinku a wajen comment kenan dan akwati wanda ake rubutu kenan a kasan wannan bidiyo, ko kuma a email dinmu wato greatphysio@gmail.com. insha Allah za mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi masu ilmantarwa da faɗakarwa. Kada ka manta kai liking, kai subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Wassalamu alaikum.